kun ji abin da wanda sun da biyo ba da yana kan zancen abin da ya faru na kasan jihar Tilabiri department da Kera 27 tun ba ka 27 zuwa kan na kun sa akokan gwa da ya to da lokacin gwa ya zo nan Burkina yara sun ka tare shi sun ka hana mai tsaya shi a nan sha nan sai da kai ya fi sun baka gudana nan wurin da ya samu hanga sun ka shirya sai sun ka shigo cikin Nijar Allah za da 26 don wata da muke ciki sai sun ka toye tera sun ka kwana da sahi za su taya sun ka tashi lokacin da yara su ma ba su kwana ba zuwa nan 27 da wata sun ka tashi lokacin zuwa yara na abin su a aza binuwan su tunda su ba makami ga su ba ya kasu dai kayan abu na da suke binuwa na suka kone ma gani ma cikin wada dan wada wada suke binuwa suka kone don ku zuwa na zuwa wani abin nan sai karfe 10 za cikin wajen karfe 10 sa'an nan wani jirgi gui an kace sun fito bisa to lokacin da jirgi gui nan sun fito wurin nan to lokacin na abin da sai cabe lokacin na cabe lokacin na abin da ya cabe don ka sai an kace mana mutum gui ba su da su sun da sha Allah ji kansu Allah ya sa ta taimaka don ka sun ga wannan abin nan kuma mu lalle ba mu cewa mu wane ne amma dai jirgin nan biyu mutane sun yi kemani sun shaida tabbas zaɓar jirgin biyu nan ne abin na faru su ya kawo wannan wannan da sun gato waɗanda sun gaji ciwo wajen mutu 20 ruwa guda an gaɗo ko san kasu shi amma komite shi ya ta ganin mutane da sun gaji mun gata ganin su wannan guda kuma cikin su ya zan babu amma abin da shi da mamaki shi an ce bindigogi ka su shi da ƙahohi ne an kawo mutum kawa su uku an gaji an samu mutane wannan shi a da fara mamaki sai saboda in abu a security suke gasu lafimogen ce an sani da ruwa da bal an kashu to waɗanda ba bal an kashu bal na bindiga ce gaskiya da gaskiya wala abin da ya faru nan tera 27 ga wata to mutane sai ku ji mutane na kwamantar wasu su ce kaza haka su ce kaza haka an ce awo sun tashi yara sun tashi hawan konguwa na su shiga hawan motoci ko ko suwa da abinda wanga da aka sa ma san su a kunna mushi wuta shi kama duk dai mutane na wannan kwamantar duk suke ai duk wanda bai ga abu ba ya kwamantar wani ya jiya kuma an waɗa mishi ne wanda ya gani na ya gaza kwa in yayi faɗa mafarkin mafarkin da ganin ganiwa na gashi shine da gani wannan ba abin kirki na ba wannan ita wanga komite ba komite tun mai faɗa na ba ya son tashi hankali shi kwanciyar hankali ka bila a zamna Nijar wa dan uwa jijiya madarmiki guda mu komite ki musulmai shi ne in ji madarmiki ba mu son tashi hankali guda amma yanzu wannan magana shi wani da ya faɗi cikin BBC an gani wannan magana ta kama mutane fiske an san shi ma da kan shi ya yi zaman iko lokacin da shi a ministry de la defense an ce ai bindigogi da yawa an ce an ba su kudi ba su yi ba san da sauri shi wannan ministry na har yau ma wani afar yalla akwai sababu ta inda Nijar ko zan mutum wani abu muka yi sai a taushe amma wanga abu na jihar Tilabiri na daga yara in Allah ya rida komite ya doki alfar sai an kai kasar Nijar da ƙasar France a kotun duniya a san wane ne ya yi wannan mugun aiki. Assalamu alaikum.